Ɗan uwa, me ka sani dangane da Voice of Arewa? Wani gudunmuwa za ka iya ba Voice of Arewa a matsayinka da ɗan Arewa? Da Allah ka ɗan ji wannan kaɗan daga cikin bayanai da zan yi a matsayina na ɗan Arewa kuma mai kishin Arewa kuma mazaunin ɗan Arewa. Sunana Kasimu Bala. Na gode. Masu kallo barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Akwai wata kafa da take yawo a faɗin Arewa ko a faɗin Najeriya ko faɗin duniya baki ɗaya. Wace kafa ce wannan? Kuma mai muhimmancinta? Kuma ya take gudanar da al'amuranta yau da kullum? Ba kowace ba ne, illa Voice of Arewa. Voice of Arewa. Ko ba ka jin turanci dai, da aka ce maka voice ne, ka san me ake nufi. In ka ji off kuma, ka san me ake nufi. Off. Ba O double F ba ne, O F ne, sai aka sa Arewa a gaba. Ko da a ce baka san wannan ba, ka san me ake kira Arewa. To dan uwa, me yasa kai ba za ka yi kishin Arewa ba? Me yasa ni ba zan yi kishin Arewa ba? Domin mu ba su gudunmawa da muhimmanci a wurin gudanar da ayyukansu. Shekaranka nawa? Shekara na nawa? Akalla ka kai shekara 30 baka taɓa jin sunan kafa da aka buɗe da sunan Voice of Arewa ba. Wannan ita ce kafa ta farko da aka buɗe Arewa. To me yasa manya-manyan 'yan siyasan Arewa, me yasa manya-manyan hukumomin Arewa za su yi tafiya da wannan kafa ba? Domin me? Ko da baka kishin kasarka, to kai kishin yankinka ma ɗan uwa. Wurin farka tashi, wurin ka girma. To me kamata? Wai kishin Arewa 'yan uwa. Musamman ma kai da kake kallo na. Akalla ka kai shekara 25, ka kai shekara 30, ka kai shekara 35. Me yasa? Kullum idan yau ka ji an yi kaza ɗan Arewa. Idan yau ka ji an yi kaza ɗan Arewa. To ga hanyoyi da dama matasa. Voice of Arewa ta ce za ta ɗauko matasa kimanin 10 domin me ta taimaka musu kuma a sassa daban-daban ba iya yankinta ba North East. Duk wani ɗan Arewa ya yi ƙoƙarin ya kai sunansa wannan kafa domin shi ma a dama da shi. Ko da ba za a baka ko sisi ba, ko don kishin ƙasarka, yankinka, ya kamata ka ba su gudunmuwa. Me yasa muke haka ɗan uwa? Ba za mu yi kishin abinda wani ɗan Arewa ya kawo ba? Abinda wani ɗan Arewa yake ƙoƙarin ya ga mun ci gaba domin ɗabbaka harshen Hausa? Me yasa ‘yan uwa? Duk lokacin da aka ce ɗan Arewa ya yi abu bajinta, sai ga ana kushe shi, ana zagin shi, bai kai ba. Ta yaya ɗan Arewa zai kaza? Amma da wani bare zai zo yi wani abu, sai ga yadda ake ɗabbaka abun, ana girmama shi, an ba wa ɗabbaka abun mu ɗan Arewa. Me yasa muke haka ɗan uwa? Me yasa muke haka? Voice of Arewa ba ta koya wa matasa dangane da harkar aikin jarida, ta kai 100 a iya sani na. Amma me? Mu taimaka musu. Ko da ba mu taimaka musu da wani abu da ya kamata ba, muna bibiyansu, muna ganin al'amuransu yau da kullum. Akwai yau wani a ƙasar nan a Arewa idan ya tashi ya ce a je a taimakawa Voice of Arewa, wallahi tallahi za a tashi da gudu a taimaka mata. Amma sai dai idan wani abu ya tashi, idan ɓarowa ne suka yi, to nan ne za ka ji an tashi ca ana neman ta. Ina Voice of Arewa, a nemo mana ita. To mu gyara. Wannan ba ɗabi'a mai kyau bane. Kana ɗan Arewa kuma kana sukar ɗan uwanka ɗan Arewa. To mu gyara ɗan uwa. Ni dai sunana Kasimu Bala. A koda yaushe ni ina magana ne ba wai don sukar wani ba, don kishin inda nake ne kawai. Ku iya sani ba, gobe mu za mu hari. Yau ɗin mu kan mun ganta, amma mu san gobe mu ba ya za ta kasance. To kenan idan ba mu rike rayuwar da kyau ba, rayuwa ba ta rike mu da kyau ba. Mu gyara